danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode. Masoyiya hayya ike nake gani a zuciya ba ni canzawa, ba ni ke cikin duniyar gani ma bai zana kai ba mai suna. Masoyiya matso a gare ni ban so ki juya baya, ni ma ki ce da ni za ki soyayya masoyiya, ki tallafa gare ni kar da ki bar ni na sha wuya, dan san kishi yake mini yawo cikin jini ya same ni ciwo masoyiya. Mai san kashi kake ma albishirin abinda bai zato ba, ni da na sani kina so na baza. Danna subscribe sannan sai a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu